hajiya kin dawo daga Niger, ban sani ba ko me kika gano ma? To maganar da muka yi da su shine batun yanzu a dawo cikin gida a samu haɗin shine a dawo cikin gida a samu haɗin kai. Abubuwan da ya gudana ba wanda ya ji daɗi a kai, amma yanzu da aka samu shi shugaban ƙasan Nigeria ya ce to ga inda muka dosa, su yi haƙuri a zo a tattauna, to za mu gani. Ina ganin za a samu mafita, amma sai da haƙuri. Wa'annan mutanen namu ne, ba yau aka fara irin wannan abubuwan ba, kuma ina gani maganan da za a yi, tattaunawan nan da za a yi shine babba. Ba matsalan da suka faɗa batun cewa su kam su riga sun ga inda suka dosa, suna da alliance kuma da shi za su yi don su abinda suke so su sa cewa su damuwansu terrorism ne, kuma abinda suke so su hora. It's okay. Thank you.